Zamu dafa danwake a yau kuma kowa ya san danwake yana dadi ga farin jini. A yau zamu yi danwake mu irin nan mutanen Kano. Zamu saka albasa, zamu saka tumaturi da kuma kwai dan mu a ciki. Ba za mu manta ba da Dangote Seasoning cube saboda ya kara mishi dadi. Barkamu da wannan wata mai albarka. Barka da Ramadana.